An kusa rufe tallafin kuɗi na Agrotech. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri. Wanda kamar da kuka ga mun rubuta a title na wannan bidiyo, an kusa rufe tallafin kuɗi na Agrotech. Saboda can baya wasu sun ciccika, to yanzu ma saura kwana biyu a cika. Wanda dama bayanin ɗaya ne zan yi in tuna waɗanda ba su yi ba su je su yi domin su wannan apply. Wanda idan za mu aje maka bidiyo da za ka register a description, sai ka diba bidiyon ka shige shi. Wanda kana shiga shi zai kawo ka nan wurin, sai ka latsa nan ka sa apply. In dai ka shiga bidiyon wannan yau, za ka ga komi da komi. Kuma za ka iya shiga ta Telegram group ɗinmu, shi ma za mu aje a description. Wanda kana shiga zai kawo ka za ka ga shi nan saura kwana biyu a gama wannan tallafi. Ga shi nan bayanai da komi da komi. Sai ka shiga ga bidiyon nan mun ce sai ka shiga ka je ka cika komi da komi. Wanda can baya mun yi bidiyon. To saboda haka saura kwana biyu ne muka ce bari mu tuna ma sauran abokai kowa ya je ya cika. Kowa wannan tallafi zai iya cikawa, mace, maza da namiji duk za su iya cikawa. Yawwa. Za mu aje link in kamar da muka ce maka a description, sai ka je ka diba a description. Yawwa, mun gode Allah ya bada sa'a. Amma kafin mu wuce, ina maku tallar wata channel mai matuƙar albarka, wadda wannan channel in tana kawo abubuwan samun kuɗi. To haka saboda haka zan shiga in nuna maku ita kamar haka. Wanda kamar da kuke gani, wannan channel gaskiya tana kawo muku abubuwa masu amfanin ku. Wanda gashi nan da kuke gani zaka samu free data. Gashi nan bari mu shiga cikin channel din domin ku gani. Wanda ita ma zan aje maka link ɗinta a description, sai ka je ka mata subscribing kuma ka kasance da su idan sun ɗaura bidiyo. Insha Allah za ka ga bidiyon an turo maka shi a cikin YouTube ɗinka. Kamar da kuke gani, kun ga gashi nan da yadda zaka samu kuɗi, yadda zaka samu free data, zaka samu kuɗi, yadda zaka abubuwa dai ga sunan ne da technology da kuma tutorial duk dai ga sunan suna kawo muku wannan bidiyo. Wanda sunan wannan bidiyo sunanta Katsina Daily Tricks. Wanda zaka iya zuwa kai sacin inta, kuma da a iya aje maka link inta a description, wanda zaka je ka diba. Gashi nan wanda zaka ga tambarin ta kamar haka, gashi nan logon ta gashi nan ne. To saboda haka sai ka je ka mata subscribing. Yawwa. Mun gode sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo.